أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Muna masu kallonmu da sauraronmu barka da wannan lokaci da kuma kasancewa da wannan tasha tamu mai tarin albarka wato Hausa Kems. Bidiyon mu a yau ba irin sauran bidiyoyin da muka saba gabatar muku da su bane, wato akan cuta da maganinta. Sai dai bidiyon mu a yau zai ɗauki ɗayan ɓangaren wanda muka saba yi, shine kamar haka, wanda muka ɗauko maganganu masu tsayi akan asirai da suka fi shahara a duniya da kuma yacce za a magance waɗannan asirai da kuma wanda aljani ya shafa ko kuma wanda aka yi wa asiri da kuma hanyoyin da za a bi a karya wannan asiri da izinin ubangiji. A wannan sabon bidiyon namu na yau za mu bayyana muku yacce wata tattaunawa ta kasance babban malami mai ruqya da kuma wani aljani da aka turo shi domin ya shiga cikin wata mata ya raba ta da mijinta. Wannan malami ba kowa bane ba face a Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na ƙasar Misra, wanda wannan malami ya sha gwagwarmaya da aljanu matuƙa, ta yadda shi babban malami ne da yake warkar da marasa lafiya ta hanyar shari'ar musulunci yadda ta tanada hadisai ingantattu. Da mu ji yadda tattaunawar ta kasance, saboda haka ku kasance da Hausa Kems TV. Kafin mu fara bidiyon, idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sakamakon in mun ci gaba da saukewa ka ci gaba da ji. Akwai wata mata ta kasance tana kyamar mijinta kyama mai tsanani, kuma dukkanin wasu alamomi na asiri sun bayyana a tattare da wannan mata, hatta kai matakin da idan tana ganin mijinta tana ganin fuskarsa tamkar wani abin cutarwa, kuma sannan tana ganin cewa a gidan da take tana zaune ne tamkar a cikin gidan kurkuku. Kai bari dai ba ta son kasancewa da wannan mijin nata, ko da wani lokaci ta ma fi son kaɗaita, ya fi mata daɗi yadda a ce tana tare da wannan mijin nata. Sannan tana ganin wannan mijin nata a matsayin wani abin cutarwa, kamar misalin naman daji haka, wanda zai cutar da ita ko ya illata ta. Wannan mata bata gushe ba tana ganin mijinta a wannan hali, a wannan yanayi, sakamakon wannan asiri da aka yi mata. Sai wannan mijin nata ya ɗauke ta ya tafi da ita zuwa wajen wani malami daga cikin malamai waɗanda suke karanta wa mara lafiya alƙur'ani mai tsarki. Har wannan aljani da yake jikinta ya yi magana, ya ce ya zo ne ta hanyar asiri da aka yi wa wannan mata tare da mijinta, kuma aikin da yake yi a nan shine an turo shi ne domin ya raba ta da mijinta har sai wannan aure ya rabu, ko kuma ya raba wannan miji da matarsa. Haka wannan malami ya daki wannan aljani sosai, amma natija ba ta tafi a daidai ba, sakamakon aljanin nan bai amsa masa abin da yake so ya aiwatar ba na fita daga jikin wannan mata. Har sai da shi wannan mijin nata ya fara kokonto akan matarsa da wannan malami mai ruqya wanda yake karanta alqur'ani, sakamakon tsayin wata guda kenan ana ta fama akan fitarsa, amma abu ya faskara. Daga ƙarshe shine wannan aljani ya nemi da wannan mijin da ya saki matarsa, ko da saki ɗaya ne. Kai to nan take miji nata ya aikata abin da aljanin nan ya faɗa, wato ya sake ta saki ɗaya. Aiko matar ta samu sauƙi, ta dawo cikin hayyacinta da kuma cikin tunaninta, amma abinda bai sani ba hakan ya kasance iya
tsawon sati ɗaya ne rak. A sati na biyu sai ga aljani ya sake dawowa, ta ci gaba da abin da take yi a da. Sai wannan miji na wannan mata ya ɗauke ta ya kai ta wajen babban malami mai ruqya, wato malam wahid bin abdulsalam bali, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na sunna a ƙasar masar, da suke warkar da marasa lafiya ta hanyar karanta musu alƙur'ani mai tsarki. Wannan malami ya karanta mata alƙur'ani har sai da wannan aljani ya yi kururuwa, ya yi magana. Nan take hira ta fara tsakanin babban malam da kuma wannan aljani, bayan an sha titirniya kafin a kawo ga wannan gaba. Hirar tasu kuma kawo muku ita a takaice kamar haka. Malam ya ce, yaya sunanka? Aljani ya ce, sunana Shikwan. Malam ya ce, menene addininka? Aljani ya ce, ni Kirista ne. Malam ya ce, saboda me ka shiga jikin wannan mata? Aljani ya ce, saboda na raba ta da mijinta. Malam ya ce, zan bujiro maka da wani abu. Malam ya ce, zan bujiro maka da wani al'amari, dan ka karɓe shi mun gode wa Allah mai girma da buwaya, idan kuma baka karɓe shi ba to kana da zaɓi akan haka. Nan take na aljani ya ce, karka wahalar da kanka, dan ba zan fita daga jikinta ba, domin mijinta ya kai ta wajen wane da wane amma ban fita ba. Nan take malam ya ce, ni ba wai ina neman ka fita bane daga jikinta. Nan take wannan aljani ya ce, to me kake nema? Malam ya ce, ni ina son na bujiro maka da addinin musulunci ne, idan ka karɓe shi to mun gode wa Allah mai girma da buwaya, idan kuma ka ƙi to babu tirsasawa a cikin addinin Allah. Ai kuwa malam ya bashi musulunci bayan jayayya da tambayoyi da musu da aka sha a tsakaninsu na tsawon lokaci mai tsayi, amma dai a takaice wannan aljani ya musulunta, ya karɓi addinin Islama. Sai malam ya ci gaba da tambayarsa da cewa, shin ka musulunta da gaske ko kuwa yaudarar mu za ka yi? Da ke wannan aljani ya ce da shi, kai baka isa ka saka ni ko ka tirsasa ni akan abin da ban yi niyya ba, kawai na musulunta har zuciyata, sai dai. Malam sai ya ce da shi, sai dai me? Nan take wannan aljani ya ce, ina ganin wasu taron aljanu kiristoci suna yi min kashedi cewa in na sake na fita daga jikinta to za su iya halaka ni. Malam ya ce, wannan al'amari ne mai sauƙi, saboda haka in dai ya bayyana a gare mu cewa ka musulunta har zuciyarka, to za mu baka makamin da za ka yaƙi kowane irin kafirin aljani wanda bai isa ya iya tunkarar inda kake ba. Nan take aljani ya ce, to ba ni shi yanzu. Malam ya ce, a'a, har sai mun kammala wannan zama namu da muke yi a yanzu. Nan take aljani ya ce da shi, me kuma kake nema ko me kake bukata bayan duk abin da kace na yi na riga na yi? Malam ya ce, in dai ka musulunta da gaske, musulunci na hakika, to daga cikin cikar tubanka shine ka daina zalunci, sannan ka fita daga jikin wannan mata. Nan take wannan aljani ya ce, na musulunta, amma ta yaya zan gama da bokan da ya turo ni na yi wannan aiki? Malam ya ce, wannan abu ne mafi sauƙi, amma idan mun yi yarjejeniya da kai akan haka. Da ke wannan aljani ya ce da shi, na yarda da komai, duk abin da za ka faɗa a gare ni. Malam ya ce, to yanzu ina wajen da aka binne wannan asiri ko aka jefar da shi? Da ke wannan aljani ya ce, yana cikin gidan da wannan matar take zaune, ma'ana an binne shi a bakin ƙofar gidan ne. Sai dai ba zan iya tantance ina ne wajen da aka binne wannan asiri ba, saboda akwai aljani da aka wakilta shi
tsaron wannan asiri. Duk lokacin da aka san inda yake binne sai ya ɗauke shi ya canza masa waje. Malam ya ce, tun yaushe kuke tare da wannan boka da yake saka ka aiki? Da ke wannan aljani ya amsa da cewa tsawon shekara 10 ko 20 ina kokonto ne, amma tabbas na shiga jikin mata 3 kafin na shiga jikin wannan mata. Sai ya kwashe labarin waɗannan mata ga baki ɗaya ya ba wa wannan malami duk abin da ya faru tsakaninsu har zuwa lokacin da ya raba aurensu. Malam ya ce, yayin da muka fuskanci cewa gaskiyarsa ta bayyana a gare mu, sai na ce da shi, karɓi makaminka wanda na yi maka alkawarin cewa zan baka. Da ke wannan aljani ya ce, menene shi? Malam ya ce, ayatul kursi. Duk lokacin da aljani ya gabato ka karanta ta, to zai kauce daga wajen da kake, ya kauce ya kama gudu, ba zai iya tsayuwa a wajen da kake ba. Shin ko ka haddace ta? In take wannan aljani ya ce, na haddace ta, saboda yawan maimaita ta da wannan mata take yi. Sai dai kuma yaya zan yi da wannan bokan? Sai malam ya ce da shi, yanzu ka fita ka tafi zuwa Makka, ka yi rayuwa a can a cikin haramin Makka, a tsakiyar aljanun mummunai. In take wannan aljani ya ce da shi, sai dai shin Allah zai karbe ni kuwa bayan duk wannan laifuka da na aikata masa? Na azabtar da ita sosai, matukar azabtarwa, kuma na azabtar da matan da na shiga jikinsu kafin na shiga jikinta. Malam ya ce, mana Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. in take wannan aljani ya yi kuka mai tsanani, sannan ya ce, idan na fita ka nema min afuwar wannan mata da yafe min azabtar da ita da na yi. Sannan ya yi alkawari ya fita. Sannan malam ya karanta ayoyi daga alkur'ani mai girma na Ruqya, ya ba wannan mijinata, ya ce ka je ka yayyafa a wannan gida. Nan take aka je aka tone wannan asiri, aka yayyafa a wannan gida, kuma aka yayyafa akan wannan asiri. Da izinin ubangiji wannan asiri ya kare. Dan uwa, wannan ita ce takaitacciyar tattaunawar da muka kawo muku a cikin wannan bidiyo namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha, ka danna subscribe, ka danna alamar like, ta danna ƙararrawa.